Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna masu farin cikin sanar da ku cewa za mu fara kawo muku labarin badakalar kwado domin ka ji kuma ka karu. Masu sauraron mu, yaushe rabonku da ku saurari tatsuniya. To a wannan karan cikin sabon shirinmu na kaje ka karu, za mu leƙa ne taskar hikayoyin Afirka masu cike da darussan da za ku koya a zamantakewar a tsakanin al'umma. 'Yan wasa a cikin wannan labari su ne kamar haka: mai ba da labari, kwado, tsaka da kuma hawainiya. Don haka ku biyo mu ku saurari wannan labari namu da kyau domin ku ji dalilin da ya sa kwado yake rayuwa a guri marar tsafta. Taken shirin namu na yau shine badakalar kwado. Labari ne akan aminci da yarda da kuma cin amana. Can a zamanin da kwado aminin tsaka ne, sun kasance aminan juna ne matuƙar amincewa. Wata rana lokacin kuwa ana tsananin zafi ga iska mai ƙarfi na kaɗawa, sai kwaɗo ya kai wa aminiyar tasa ziyarar bazata. A lokacin ita tsaka tana hutawa a gindin wata bishiyar kuka. Sai kwaɗo ya ce, "Salamu alaikum ƙanwata, in ce dai ko lafiya?" Kwaɗo ya tambaye ta a cikin girmamawa. Tsaka ta ce, "Lafiya ƙalau yayana, zafi ne kawai yake damuna, sai kuma cikina da yake ta kiran ciroma." Tsaka ta amsa masa, wadda daga ganinta ka san a jigata take. Kwaɗo ya ce, "To me zai hana ki biyo ni mu je mu sha mangwaro?" Da jin haka sai tsaka ta tashi, suka kama hanya suna tafe suna barkwancinsu suna dariya. Sai kwatsam suka hangi wata gona cike da bishiyoyin mangwaro nunannu, abin gwanin ban sha'awa. Sai tsaka ta ce, "To fa babban yaya, yau fa za mu sha shagalinmu. Ai ganin waɗannan mangwarorin ya sa har miyau na ya tsinke. Kaga mu yi sauri mu yi abin da za mu yi kafin mai gonar nan ya zo. Ni zan hau bishiyar in tsinko, kai kuma ka tsaya kana dubawa, da zarar ka ji wani abu sai ka yi min gyaran murya." Tsaka na gama wannan magana sai ta yi ɗarab ta haye wannan bishiyar mangwaron, ta fara sharaɓa ba ji ba gani, ta bar abokin tafiyar nata yana gadi. Saura kaɗan wani ƙwallo cikin waɗanda take sha ya faɗo akan kwaɗo. Hakan ya sa kwaɗo ya kasa daurewa. Sai kwaɗo ya ce, "Haba ƙanwata, ya kike nema ki manta da ni? Na tabbata sha kiki ta yi, bayan kuma ni na fara ganin su. Don Allah ki jefo mani mana." Haka dai kwaɗo ya ci gaba da yi wa tsaka magiya har magiyar nan ta fusata ta. Sai tsaka ta ce, "Ka gani dai ka daina yi min magiya, sai ka ce almajiri. Ni fa mitar nan taka ta ishe ni, wato so kake na ƙware? Ni gaskiya zan daina yawo da kai." Tsaka na gama faɗar wannan magana sai kawai ta juya ta ci gaba da sharɓar mangwaronta. Kwaɗo kuwa da ya fahimci abin son kai ne, kawai sai ya yi shiru da bakinsa. Daga nan sai wata dabara ta faɗo wa kwaɗo, sai ya hura wuta ganga-ganga a gindin wannan bishiyar mangwaron. Nan da nan sai hayaƙi ya turnike ya yi sama, har ya sa tsaka ta fara shaƙewa. Wannan shine part 1. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗaura, domin mu san yaya za ta kaya tsakanin kwaɗo da kuma tsaka.